Kafin fara da komai dai za mu muku sallama. Assalamu alaikum mutanen da suke bibiya ta a cikin shafuka daban-daban na su YouTube, TikTok da kuma Facebook. Zan iya cewa a yau na kawo muku wani fim amma guda huɗu ne. Ga dukkanin mutum da yake son fina-finai irin na ɗauki babu daɗi, wannan fina-finan naka ne. Fim ɗin John Wick na san da cewa sanannen fim ne wanda mutane da dama sun kalli fim ɗin. Sannan irin su AG da su waye sun kawo muku yadda fina-finan suke da kuma labarin fina-finan. Already na san kowa da kowa ya san wani fim ne John Wick. John Wick yanzu tun daga 1, 2, 3, 4 complete labarin John Wick yana nan available. John Wick da zan iya bayyana cewa an fara shi ne tun daga kan kashe mai kare da sace mai mota. Tun daga nan baya ba ƙungiyar shan jinin ya fita daga cikin ƙungiyar amma saboda wannan laifi da aka yi ya dawo ya kashe wa'inda ba a kashewa inda bai kamata a ce an yi kisa ba ya je ya kisa tun daga nan aka fara faɗan John Wick har zuwa chapter 4 inda John Wick ɗin ya riga da ya mutu. Da dukkanin mai buƙatar wannan fim akwai su dukkaninsu available. Yawan magana a wannan lamba zai same su a Telegram available. Akwai su complete tun daga 1 zuwa 4 ɗin ga dukkanin mai buƙatar kallon waɗannan fina-finai.